Sojojin Najeriya da zanga-zangar lamurde me ya faru a jihar Adamawa. A yau za mu dubi wani lamari mai tayar da hankali da ya faru a arewa maso gabashin Najeriya. Lamarin da ya shafi zanga-zangar mata, sojoji da salwantar rayuka a jihar Adamawa. A ranar Litinin a ƙaramar hukumar lamurde ta jihar Adamawa, wasu mata sun fito zanga-zanga a kan babbar hanya domin kokawa kan yadda rikicin ƙabilanci ke ci gaba da faruwa duk da dokar hana fita da gwamnati ta saka. Shaidun gani da ido sun ce matan sun tare hanya domin nuna fushinsu kan abin da suka kira gazawar jami'an tsaro wajen kare rayukan al'umma a yankin. Rahotanni daga shaidu da iyalan waɗanda abin ya shafa sun ce bayan sojoji sun gamu da zanga-zangar zuwa jimawa suka fara harbi, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mata tara tare da jikkata wasu 10. Wani uba wanda ya rasa 'yarsa a wannan harbi ya ce sojojin sun fara harbin iska kafin daga bisani suka juya bindigogi kan matan suka dinga harbi ba ƙaƙƙautawa. Sai dai rundunar sojin Najeriya ta musanta zargin kashe fararen hula a jihar Adamawa. A cewarta wata ƙungiyar 'yan sa-kai ce ta buɗe wuta saboda rashin ƙwarewa wajen amfani da makamai. A gefe guda, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce ta tattara shaidu da ke nuna cewa sojoji ne suka kashe matan. Ƙungiyar ta bayyana wannan a matsayin ci gaba da take haƙƙin ɗan adam a Najeriya. Matan da suka fito zanga-zangar sun ce jami'an tsaro ba sa aiwatar da dokar hana fita yadda ya kamata, abin da ke barin rikicin ƙabilanci tsakanin Bacama da Cobo ke ci gaba da gudana. Rikicin dai ya samo asali ne daga takaddamar filaye wadda ya jima yana haddasa asarar rayuka da ƙauracewar jama'a a yankin. Idan muka waiwaya baya shekaru 10 da suka wuce, makamanciyar irin wannan ya faru inda sojoji suka buɗe wuta kan almajiran Sheikh Zakzaki wanda ya yi sanadiyar rasuwar mutane sama da 1000 a Zaria, duk da cewa sojoji ba su musa faruwar lamarin ba. Ƙungiyar Amnesty International ta bayyana cewar wajibi ne a zurfafa bincike kan faruwar wannan lamarin tare da hukunta masu laifi. Wannan lamari ya sake tayar da tambayoyi masu nauyi a zukatan al'umma. Ta yaya jami'an tsaro za su kare al'umma ba tare da cutar da fararen hula ba? Kuma wa zai ɗauki alhakin rayuka